magana ni nake magana da yawun mabiya alkur'ani na Najeriya kaf ni ne wakilinsu ni suka zaɓa to shi yasa nake gaya muku ku ji daga bakin mu ba mu yarda hadisan daga annabi suke ba ku daina cewa muna karyata hadisan annabi in dan izala ya ce muna karyata hadisan annabi ko ba mu yarda da annabi ba to ba za mu yi bakin ciki ba ba za mu yarda ba saboda me saboda shi makaryaci ne ma'a'inci ne mai sharri ne dan ka cire ƙarya da yaudara da sharri da ƙage a izala ba abin da ya rage dole a samu ɗan ɗariƙa da wa'annan abu ɗan izala da wa'annan abubuwa to wanda yasa ɗan izala ce ban yarda da hadisi ba ba zai dame mu ba in ɗan izala ce muna ƙaryata annabi ba zai dame mu ba amma mu da muka yarda ku adalai ne wala yajri mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu in izala muna gaya muku in ja'akum fasiqun binaba'in to fatabayyanu in waɗannan fasukan mutanen banzan yan iska maƙiya manzon Allah wanda suke faɗa da iyayensu wanda suke kashe mutane yan boko haram in suka ce mun ƙaryata annabi ko ba mu yarda da annabi ba to fasukai ne Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda kuka yi imani shine ku ƴan ɗariƙa in ja'akum fasiqun binaba'in in fasukai suka zo muku da labari bata bayyana bata sabbata ku yi bincike ku tabbatar to gashi daga bakin mu ban yarda hadisan daga annabi suke ba wallahi inda mun yarda hadisan nan daga annabi ne wallahi ba za mu ƙaryata su ba wallahi ba za mu ƙaryata su ba wallahi ba za mu ƙaryata su ba wallahi za mu karɓe su wallahi za mu karɓe su wallahi za mu karɓe su wallahi za mu yi aiki da su wallahi za mu yi aiki da su wallahi za mu yi aiki da su amma ku yi ƙoƙari ku fahimtar da mu waɗannan littattafan da hadisan nan daga annabi ne ku gani za mu karɓa ko ba za mu karɓa ba ƴan ɗariƙa to wannan ya sa muka ja hankalinku dan hatta irin wannan magana da ne muku ba ita zan yi wa ƴan izala nan gaba ba ku iyayenmu ne ku yayyunmu ne ku malamanmu ne ku kun yarda da musuluncinmu kamar yadda muka yarda da musuluncin kuma mu mun yarda abin da ya raba mu da ku wani abu kuka fahimta daban mu ma ga abin da muka fahimta abin da ya raba mu da ku kenan irin awan da kuka karyata hadisan annabi in muka faɗa ka ba za ku yarda ba sai mu ce ku kun karyata wa'annan abu littattafan da aka ce daga annabi ne ko wa'annan hadisan da aka kawo karkashin mai karkashin wasu ayoyi to mu ma karkashin irin wannan ayoyin muka karyata wa'annan littattafan muka ce ba daga annabi suke ba wannan shine a takaice yan dariƙa abin da nake son faɗa akan kuma ku iyayenmu ne muna faɗi muna girmama ku kuma muna mutunta ku dan Allah ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan mutuncin da muke muku da girmama ku da kimanta ku da muke har abada mu masoyanku ne har abada za mu kasance masoyanku har abada in izala ba masoyanku ba ne har abada ba za su zamto masoyanku ba wannan shine magana gaskiya da nake so gaya muku especially na ji ɗaya daga ciki malam Junaidu ya ƙara yin magana alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan sallama yan uwa masu albarka idan kun saurari wannan bawan Allah waɗansu maganganu ne yake yin su manufar maganar lallashi ne da lallaɓawa da wayo da yake so ya ci gaba da yi wa mutanen ɗariƙa inda yake lallaɓa su kuma yake gabatar da uzuri zuwa gare su domin su yarda da shi kai tsaye abu na farko lallaɓawar da yake musu na su fita daga cikin yimar raddi ko yin magana a kansu wannan shine hadafin ita magana gaba ɗayanta amma a cikin maganganun sai ya ce su mutanen ɗariƙa su adalai ne
Allahu akbar. Yau mutanen ɗariƙa kun zama adalai a gurin wannan mara kunyar mutumin wanda ba fa wani zamani ba wani lokaci mai tsawo aka ɗauka ba. A'a, kwanan nan ya gama cewa da shehunan naku mushe, ko da ke malamin sa ya faɗi wannan. Amma dai shi kwanan nan ya gama cewa da ku in kuka ci gaba da taɓa shi zai kafe shehun naku ya ja al'aurarsa, dan abin da ya faɗa ba zan iya faɗa ba. Wannan publicly kowa ya gani a duniya. Ya ce duka aƙidar taku saboda tsabar zamowar ta shiririta a kwana 7 zai rushe addinin ku gaba ɗaya. Amma yau fa kun zama adalai. Yau fa kun zama iyayensa, wai ku iyayenmu ne. Wallahi idan ni ne nake da bushewar ido irin taka, wallahi tallahi a harkar da'awa ba wani wanda ya isa in zo ina lallaba shi dan ya yadda ya ɗaga min kafa a da'awa. Amma yau duk rashin kunyar taka ta ƙare, ka zo kana lallashin ƙananan yara. Domin wannan magana da kake yi ba da wai ma shehunan ɗariƙa kake ba. Shehunan ɗariƙa su waye suke fitowa su soke ka, ba da su kake ba. Wallahi waɗannan yaran su Janaidu su kake yi wa wannan magiya, su kake yi wa wannan rantsuwar. A cikin maganar hadda rantsuwa, wallahi tallahi ku ba ku yadda daga manzon Allah suke ba. Wallahi tallahi da kun yadda daga manzon Allah suke da kun bi. Me ya kawo rantsuwa? Ba rantsuwa za ka yi ba, hujja za ka kawo, dalili da za ka kawo wanda yake nuna cewa ka yadda da Qur'ani ya zo maka daga ma'aikin Allah, amma baka yadda hadisai daga ma'aikin Allah suke ba. Wallahi duk hanyar da hadisai suke bi su zo mana, haka Qur'ani ya zo mana. Wanda duk bai yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi babu ta wata hanya da zai yadda da Qur'ani. Domin ta yanda hadisai suka zo, ta nan Qur'ani ya zo. Sanadi ne dai. Manzon Allah ya gaya wa wane ya gaya wa wane ya gaya wa wane ya gaya wa wane, har ya zo kan Bukhari da ya rubuta, har aka zo kanmu. Haka kuma hadisi shi ma mala'ika annabi ya gaya wa manzon Allah, duk wanda ya karanta Qur'ani a duniya ko kalma ɗaya ko aya ɗaya, ba a gurin mala'ika Jibril ya ji ba, a bakin manzon Allah ya ji. Haka manzon Allah ya koyar da sahabbansa, suka koyar da almajiransu, har Qur'ani ya zo mana yau. Wallahi hanyar da hadisi ya bi ya zo mana, ita Qur'ani ya bi ya zo mana. Dan haka zai zama daƙiƙanci da toshewa ƙwaƙwalwa da rashin basira. Baka yadda da hadisi ba, ka yadda da Qur'ani. Ya kamata a ce duka ka yadda da su, ko duka ka ƙaryata su. Amma yau gashi Allah ta'ala ya sa ka a wani hali na ka zo kana yi wa waɗansu magiya dan yarjejeniyar ku, haɗin bakinku ya dire. Yau kana yi wa waɗansu rantsuwa, to me kawo rantsuwar? Hujja za ka bayyanar, kuma rantsuwar ma kana yi wa ƙananan yara waɗanda akwai lokacin da ka bugi ƙirji ka ce ba mutum ɗaya a cikinsu ba, su ukun su zo za ka zauna da su. Izza irin taka da kake ganin kafi ƙarfin kowa, kana magana kana wani ya da sawu kana takama, haka kace su zo su ukun. Yau kuma ga ɗaya a cikinsu kana yi magiya, kana rarrofa. Ya taimaka ya daure wannan haɗin baki naku ya bari ya dire. Kuma wallahi ku su Janaidu da ku nake. Idan ku kun yadda wannan yarjejeniyar taku ko wannan haɗin bakin naku ya dire, shi da kansa ba zai bari ya dire ba. Ku daina magana a kansu ne kawai, shi kuma ya zo ta ƙarƙashin ƙasa yana kafirta kuɗin dai da ake yi. Ga kilif ɗinsa nan na gan shi yau ɗinnan, wanda yake nuna cewa arna kafirai masu karanta salatu ibrahimiyya, arna kafirai masu karanta tahiya a sallah. Dan Allah akwai wani ɗan ɗariƙa a nan ƙasar wanda baya karanta tahiya a sallah? Janaidu baka karanta tahiya dama? To in dai kana karanta tahiya a sallah, to yau MB ya kafirta ka. Abul Fatah Sani, Ado Musa, domin ku ne dai matasan da kuke ma barazana.
dan wani magana dan gidan Dahir Bauchi ya san shi yana nan a zaune ne a zawiyarsa ba wani abu yake iya cewa ba balle ya soke shi. In dai za a yi suka wa wannan aƙidar a ɓangaren Tijjaniya ku ne dai, kuma ku yake lallaɓawa, ku daina magana a kansa, amma shi kuma zai koma ƙarƙashin ƙasa kuma ya kafirta ku. Ko kuma ba ma ƙarƙashin ƙasa zan ce ba, zai kafirta ku indirect, domin me ba cewa zai 'yan Tijjaniya ba, a'a yanzu bai ce 'yan Tijjaniya ba, amma ya ce masu karanta tahiya a sallah kafirai arna. Akwai ɗan Tijjaniya da ba karanta tahiya a sallah? Da haka wannan wasan da ake yi dan wasa ne, mu muna gefe muna kallon game din ya zai kaya. Ku kar ku taba shi, shi kuma ya taba ku indirectly. Kar ku ce komai akan aqidarsa, shi kuma ya rusa ta ku indirectly. Wannan shine halin da ake ciki. MB da ka zo ka ce 'yan izala su ne mai wadara. Daga lokacin da aka kafa izala zuwa yau, in yi ma magana akan izala din ba ma ahli sunna kai tsaye ba, a'a izalar kanta. Tun daga lokacin da aka fata zuwa ka faɗa min abin da muka ce bid'a ne jiya ko shekaran jiya, yau muka dawo muka ce sunna ne. Kai ko waɗanda ka kai musu terere a duniya, ka ɗaga su, ka zage su, ka kunyata su, ka tsine musu albarka, yau ka dawo kana cewa wai su ne iyayenka. Da mu da kai su waye mai yaudara. Waye yake yaudara a da'awarsa? Waye jiya muka ce abin da yake aikatawa kafirci ne, yau muka dawo muka ce musulunci ne? Waye jiya muka ce dan bid'a ne, yau muka dawo muka ce ya koma ahlus sunna, kuma yana nan akan aqidarsa? Ba wata mas'ala daya, ba wani abu kwaya daya da muka ce bid'a ne, yau muka ce sunna ne. Ba wani abin da muka ce kafirci ne, da yau muka dawo muka ce musulunci ne. Mu muna tafiya ne straight forward, abin da muke yi shi muke akai, ba mu canja ba. Kai ne ka canja. Yau jiya ka ce 'yan ɗariƙa kafirai ne, wulaƙantattu ne, addininsa a sati ɗaya za ka warware su, shehunsa za ka tsinke al'aurarsa. Haka ka faɗa musu, yau ka dawo kake ce musu iyayenka ne, da wata magana mai sanyi ta ladabi ta munafunci, wai iyayenka ne, wai yau adalai ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waɗannan waɗanda ka ce ba su ba, waɗanda suka kafa ɗariƙun nasu ma mushe, haka ce mai gidanka ya ce yau Tijjani mushe ne, Shehu Inyasi mushe ne. Jiya ka gama cewa da shehunan nasu mushe, yau kuma ka zo kake rankwafawa a gaban su kana cewa wai iyayenka ne, wai adalai ne. Da mu da kai asan su waye mai wadara. Ai duniya masu hankali tana kallon ka, kuma su ma 'yan ɗariƙar wayayyu a cikin su, idan su yana nan yana kallon ka. Kai ne ka zage su jiya, yau ka dawo ka tare a gaban su don su biya maka bukata. Wai kai ne haka kake da ikon ka buɗe baki ka ce da wani mai yaudari. Ba a samu mai yaudara a da'awa addini irin ku ba, kuma ba a samu waɗanda da'awarsu ta cika da tanaqud, tufka da warwara irin ku ba. Har yau ba ma maganar mu'amalar ku da 'yan ɗariƙu ba, a'a da'awar ta ku kanta akwai toka da warwara a ciki. Domin kun ce duka hadisai ƙarya ne, amma lokacin da kuke neman biyan bukata da wani hadisi sai ku jawo shi. Ran nan sai biya muku bukata. Ran nan Bukhari ba gunki bane, ran nan Muslim ba gunki bane. Kuna jawo hadisai ba kamar yadda ka faɗa ba, wai irin jan da muke wa ko irin karatun da muke wa Jawahirul Ma'ani irin sa kuke wa hadisai, wallahi ba haka bane. Kuna jawo hadisi ala sabilil istidlali, domin ku kafa dalili a wata bukata da kuke so ku kafa a ran da hakan ta taso. Ku tabbatar da wata zahira da kuke so ku tabbatar. Wannan ba sau ɗaya ba su biyu ba. Da haka kuna aiki da hadisai a lokacin da bukatar ku ta taso. Kuna yaƙi da hadisai a lokacin da zafin zuciyar ku rusa musulunci ya taso. Wallahi tallahi MB sai an sake tafiyan nan. Wallahi tallahi sai an sake tafiyan nan. Saboda harkar nan ba rantsuwa bace. Wai ka rantse ba ku yarda daga manzon Allah suke ba. To ta ka yadda hadisai daga Qur'ani daga manzon Allah yake? Ta wace hanyar ka samu? Ko kai aka yi wa wahayi, ko kai ne kai talakin sa a wajen mala'ika? Sanadi ya bi ya zo gurinka, hadisai ma sanadi suka bi suka zo gurinka. Saboda haka ku 'yan ɗariƙa, tunda an wawaitar da hankalinku, shekara da ku shekaru ana yin abu, mutum ɗaya ya zo ya muku wayo, kuma kun yadda an muku wayan. Zai zage ku ta wata sigar,
amma ku kuma kar ku yi magana a kansa, ku ci gaba da girmama shi. Idan ba dan ya wawaitar da hankalin ku ba, ina girmamawa ga wanda ya zo shekara 1400 muna aiki da waɗannan hadisai ana addini da su, ana bautawa Allah da su, ya zo ya rushe su. Bai ga kimar Bukhari ba, bai ga kimar Muslim ba, bai ga kimar duk wani marwayacin hadisi ko mawallafin hadisi da yawa duniyar musulunci hidima ba. Wai yau ku dan ya ce ya dawo ya muku cappa, ta yi muku ya dawo dariƙa. Gaskiya a sake nazari akan wannan abu. Saboda haka MB wallahi ka faɗi, wallahi tallahi ka faɗi. Yau kuna da ragin da wasu ƙananan yara, yau ka dawo kana ba su haƙuri, kana lallashin su da lafazi mai sanyi. Ina wannan rashin kunya taka, ina wannan bugaƙƙin ji naka, ina wannan gadarsa taka. Yau sun ƙare kana bai janai da haƙuri. Allahu akbar. In ba a yi share masallaci ba, wallahi tallahi sai an yi ta kasuwa. Yau akan idan mu ka zo kana share kasuwa a lokacin da ka yin ta masallaci. Masu girma masu daraja ka wulakanta su, ba Janaidu dan mitsitsin yaro ba, Shehu Tijjani ma ka zage shi. Amma yau kuma ka dawo kana ran kofa Janaidu. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.